Cizo, na ji an ce za ka yi aure, za ka aure Bakanuwa. Kai, a'udhu billahi mai jidda. Ki rufa min asiri mai jidda, rufa min asiri. Ni me zai kai na auren Bakanuwa? Duk kyawawan matan da muke da su a cikin garin Zazzau da masu ilimi, zai kai na auren Bakanuwa. Ni kuma mai jidda, ki rufa min asiri. Ban gane ba Cizo. Me ne ka faɗa haka? Ni ko nake da dalili. Dalilin da yasa na gaya miki haka. Matan Zaria 'yan albarka ne, ba ruwansu da wuka, ba ruwansu da ruwan zafi, ballantana shinkafa bera. Haba mai jidda. Ni ƴan Bakanuwa a'a. Allah ne me zaka ce kai ba game da wannan magana? Me zaka ce? Kana jin me jidda ba? Ni ma Cizo na yadda da hakan, matan Zaria ba ruwansu da wani hatsaniya da wani rikice musamman irin na kishiya kai ko madam kwalle da take wani magana ta kwanaki na kishiya ba ta yadda da kishiya ba. To banda matan Zaria a cikin wannan magana. Assalamu alaikum jama'a, karshen wannan bidiyo din kenan domin samun sababbin zafafan videos din mu masu ban dariya. Ku ci gaba da bin mu a YouTube a Dan London da Cizo Jamus. Mun gode. Wannan haka yake dan